talakan ƙasa yana cikin mahuyacin hali, yunwa ta yi yawa a cikin ƙasa. Shi ina shawararsu na kawo sassauci a fuskan wannan al'amari, saboda wannan magana idan ana cewa sauƙi zai zo, sauƙi zai zo, sauƙi zai zo, amma kuma talaka yana nan yana ganin bone, talaka yana nan yana ganin wahala, ba a san yaushe sauƙin zai zo ba. Kinan ya kamata wannan gwamnati ta transition su samu su diba wannan abin da rahama. Yau in akwai waɗanda suka dora su bisa kan wannan karagal mulki, yau in akwai waɗanda suka ba su goyon baya na farko a cikin wannan ƙasa, babu kamar talaka. Talaka ne kwansu da kwalkwatar su suka hana idan su kwana, suka hana idan su barci, suka hana idan su, suka hana kansu kasuwanci, suka hana kansu komi, ba don komi ba sai don su yi tsayin daka akan cewa wannan gwamnati ta transition ta samu ta tsaya da kawuwanta cikin ƙasa. Diba da yanayin yanda samun kuɗin ma da ket ake yi, kuma diba da yanayin yanda ko kuɗin haya da ket mutum yake samu hudu a cikin ƙasa ga kuɗi baya motsuwa cikin ƙasa, komi ya rubu shiru. Masu kuɗi sun ɓoye kuɗaɗensu, wanda suke da kuɗi a banki sun ɓoye sun binne, masu abubuwa gaba ɗaya komi ya tsaya kak cikin ƙasa. Kenan ya kamata duk abin da aka san cewa kuma talaka yana iya amfani da shi cikin ƙasa, to kuma abun namu ne namu na cikin ƙasa, kenan ya kamata a ce gwamnatin gaba take gwamnatin ga ta sojoji ta kawo mana sauki da kuma sassauci a bisa wannan al'amari.